Wani talaka, wani darakta Dervishi, addu'arsa ta amsa. Wata rana ya tsaya gaban fadar sarki ya ce, "Ina so in auri sarauniya." Sarki ya fusata, ya bayar da umarnin bulala, fadar ta girgiza da kunya. Amma bai sani ba, a bayan wannan tsoho akwai wani sirri. Wani ƙaddara da Allah ne kawai ya rubuta. Wannan labari ba na soyayya kadai ba ne, wannan labari ne na imani da cikakken dogaro ga Allah. Wannan bidiyon ba labari kadai ba ne, darasi ne waɗanda suka dogara ga Allah, sama kansa yake girmama su. Ya ku masu kallo, a da can akwai wani ƙauye mai kyau ƙwarai. A cikin wannan ƙauyen wani sarki yake zaune. Yana da kyakkyawar ya mace, uban ya ƙaunace ta ƙwarai. Lokacin da ɗata ta kai lokacin aure, sai sauran sarakuna suka fara aika da tayin aure a gare ta. Sarkin kansa ma yana ganawa da wasu samari domin aurar da ‘yarta. Amma har yanzu bai sami wanda ya dace da ‘yarta ba. Wata rana wani talaka ya zo garin, shekarunsa kusan 80, ya ce wa sarki, "Ina so na aure ‘yarka." Da zarar sarki ya ji haka sai ya fusata ƙwarai. Sarki ya ce, "Ta yaya ka sami wannan jarumtaka? A wace hali kake da za ka iya tunanin ‘yata?" Talakan ya ce, "Dan Allah ku yi ƙoƙarin fahimtar maganata, ina son in auri ‘yarku, amma akwai babban dalili a bayanta." Amma sarki ya ce, "Ba na son jin komai kuma." Nan da nan ya ba da umarni, "Ku dauke shi, ku jefa shi kurkuku." Ana bugun wannan talaka da bulala a kurkuku. Lokacin da wannan labari ya kai kunnen sarauniya, sarauniya ta je wurin mahaifinta ta ce, "Abba, me kake yi haka? Ba daidai ba ne a yi wa tsoho irin wannan hali." Sarki ya ce, "Kada ki tsoma baki cikin wannan al'amari, amma sarauniyar nan tana girmama talakawa kwarai. Tana da gaskiya kuma mai ibada kwarai." Ta ce, "Ko da menene, ba na son sarkin wannan ƙasa ya zalunci wani tsoho haka." Sarki ya ce, "To, na amince da maganarki, yanzu ki tafi daga nan." ‘Yar sarauniya ta tafi, amma ba ta sani ba cewa wannan talaka ya zo da neman aurenta. Sarki ya hana kowa kada su gaya wa ‘yarsa game da wannan batu, domin ita mai taurin kai ce, kuma duk abin da ta yanke sai ta tabbatar da shi. Amma da sarauniya ta gano cewa wannan talaka ya zo da neman aurenta, sai ta koma wurin mahaifinta ta ce, "Shin wannan talaka ya nemi aurena ne?" Da sarki ya gane ‘yarsa ta san gaskiya, sai sarki ya yi ihu cikin fushi ya ce, "Yaya wannan tsohon mutumin zai iya tunanin auren ‘yata daya tilo? Sarauniya ta ƙaunatacciya?" Amma yarinyar ta kasance mai hikima ƙwarai, ta yi shiru a gaban mahaifinta, amma a zuciyarta ta yi tunani, "Idan wannan talaka yana son auren ni, dole akwai wani babban dalili a bayansa." Sarauniya ta je kurkuku domin ta gana da talakan. Ta tambaye shi, "Me yasa kake son aure ni?" Talaka ya ce, "Idan kike aure ni, za ki fahimci da kanki dalilin da yasa nake so in aure ki." Sarauniya ta ce, "To na yarda in aure ka." Wannan labari ya bazu cikin masarauta kamar wuta. Jama'a suka fara yin magana daban-daban. ‘Yar sarauniya da kanta tana son auren tsohon talaka, kuma ita kanta ta yarda da hakan. Sarki ya yi ƙoƙarin rarrasawa ‘yarsa sau dubu, sai ‘yarta ta ce, "Kai raina ni da ƙauna sosai, ka cika min kowace bukata. Yanzu da magana aure ta zo, zan auri wanda zuciyata ta zaba." Amma sarki bai yarda da haka ko kadan ba. Ta yaya zan ba ‘yata ga wani talaka a aure? Amma ‘yar sarauniya ta ce, "Zan yi aure amma da shi kadai. Na ga gaskiya a idanunsa wadda ban taba gani a idanun wani ba." Da ya ji maganar ‘yarta, sarki dole ya amince a ƙarshe. Sarki da kansa ya sanar da duk masarauta, ‘yata za ta yi aure, amma wannan auren zai kasance mai sauki sosai.
kawai daura aure ne. Kuma daga yau yata ba za ta zauna a fadar sarauta ba, za ta tafi gidan talaka ta zauna tare da shi. Sarki ya yi fushi kwarai saboda bai so yarta ta auri talakan ba. Saboda haka sarki ya yi tunani, idan sarauniya ta bar dukkan jin daɗi, ta tilasta zaune a gidan talakan, wani hukunci ya fi wannan girma? Umarnin sarki ya zama abin mamaki ga jama'a, amma abin da ya fi ban mamaki shine, ‘yar sarauniya ta amince da hakan. Ta ce, to, na yarda in zauna a gidan talaka, idan na aure shi, inda mijina yake, nan ma zan kasance. Da umarnin sarki, ‘yar sarauniya ta tafi tare da tallaka. Gidan tallakan kuwa ƙaramin gida ne ƙarƙashin itace. Da faƙir ya yi saurin, ya ce wa matarsa, wannan ne ƙaramin mafakata, daga yau dole ki zauna a nan, kin aure ni ba tare da sanin dalili ba, ke mace ce mai girman zuciya, na gode miki ƙwarai da wannan aikinki. Amma ban da komai, ina yin yunwa duk rana, ina yin ibada da daddare, idan na same mini abu wani lokaci sai in ci. Za ki iya rayuwa tare da ni a wannan hali? ‘Yar sarauniya ta ce, idan na aure ka, wannan ba yana nufin duk yadda ka kula da ni haka zan rayu ba? Talaka ya ce, na auri ki, saboda manyan dalilai biyu masu boye, amma me yasa kika auri ni? Ta ce, na yi addu'a ga Allah, idan wani mutumin kirki ya shigo rayuwata, zan dauke shi a matsayin mijina, ko shi dan sarki ne ko da reke. Ranan nan ka zo gidanmu, na gani da idanuna cewa addu'ata ta karbu, shi yasa na yarda in aure ka. Wannan ne dalilin da yasa mahaifina ya yi fushi da ni yau, amma duk da haka na karbi wannan alaka da Allah ya sani. Don haka duk abin da ya faru daga baya, zan fi so in rayu tare da kai. Ta kasance mai haguri sosai har fakiri ya yi farin ciki kwarai da samun irin wannan mata. Su biyun suna yin yunwa duk rana, kuma suna yin ibada ga Allah duk dare. Talaka bai taɓa yin wani abu ba tare da dalili ba. ‘Yar sauraniya ta fahimci wannan kwarai. Wata rana talaka ya fita wajen daji don wani aiki. A lokacin wani bako ya zo wajen ‘yan sarauniya, ashe bawansa ne da mahaifinta ya aiko. Ya ce, Ubanki yana ta tunaninki sosai kuma ya tambaya, sarauniyarmu tana cikin farin ciki kuwa? Yaya take tare da talakan nan? Gaya wa ‘yarmu idan tana son dawowa fada, za mu dawo da ita kuma mu kawo ƙarshen wannan dangantaka. Na ga cewa har yanzu mahaifina bai san ni ba. Ina cikin farin ciki tare da shi, kuma cikin yarda Allah na gamsu. Bawan ya ce, Ubanki ya aiko miki da babban lulu'u. Bawan ya tilasta ya ajiye lulu'un sannan ya tafi. Da talaka ya dawo daga aikinsa, ya ga lulu'u a gabansa, ya tambaya, wane ya baki wannan? ‘Yar sarauniya ta gaya masa dukan abin da ya faru, sai talaka ya ce, Idan ba ki ji daɗi da ni ba, idan kina so ki koma wajen mahaifinki, za ki iya tafiya, ba zan yi miki korafi ba, na gamsu da ke, amma maimakon haka, ina so ki kasance cikin farin ciki. A cikin amsa ‘yar sarauniya ta ce, ina matukar farin ciki, ba ni da wata bukata, na samu komai a fuskarka, ban san abin da kake so ba, amma ina tare da kai ne don yardar Allah. Game da lulu'u, ba na son in ajiye shi, bawan ya tilasta ya bar min shi. sai talaka ya ce, idan baki da alaƙa da wannan, to daga wurin mahaifinki kika same shi. Ta ce, ina son duk abin da ya fito daga Allah, kuma duk abin da na samu, ba na son wani abu daban. Da zarar an faɗi wannan magana, lulu'un ya bace daga wurin. Talaka ya yi murmushi kadan. Bai gaya wa matarsa komai ba, sai ya ce, ke mace ce mai gaskiya da addini. Daga inda lulu'un ya fito, cikin nan ya koma. Matar talaka tana zaune cikin auna tare da mijinta. Duk da babban bambancin shekaru a tsakaninsu, duk da haka tana gamsuwa. Ta saba ganin rayuwar sarauta. Yau kuwa tana rayuwa da ɗan dabino biyu
Wata daren talaka yana cikin ibada, sai ya ji sautin wani yana zuwa. Talaka ya ga wani mutum yana zuwa da babban faranti a kan kansa. Mutumin ya ce, sarki ya aiko da wannan abincin dare ga 'yarsa, ya kuma ce, ku fada wa 'yata. Idan ruwa kadai take sha za ta mutu, mijinta ma bai cancanta ya ciyar da ita ba, mahaifinta har yanzu yana raye, idan ya so zai iya bata komai. Da jin haka, ‘yar sauroniya ta ce, ba ni da wata bukata, ina roƙon daga Allah kadai, ka mai da wannan abincin. Amma bawan ya tilasta ya tsaya da farantin a hannunsa. A lokacin, ‘yar sauroniya ta fasata, ta ce, ba zan ci wannan abincin ba, ni ba mai kin ni'inar Allah ba ce. Da fakir ya ji waɗannan kalmomi idinsa ya cika da hawaye. Ya yi addu'a ga Allah, ya Allah, ka saukar wa matata da wani ‘ya'ya daga sama wanda babu wanda ya taba gani a baya. Addu'ar talaka ta karbu. An ga farantin azurfa ya sauko daga sama, cike da abinci. Bawan da mahaifin sarauniya ya aiko ya kasa gaskata abin da ya gani. Da farantin abincin da ya kawo da kansa ya koma fadar sarki. A wannan lokacin talaka ya ce, kin kance idan Allah ya aiko miki da abinci sai ki ce, gashi wannan abincin ya sauko daga sama a gare ki, wannan daga Allah madaukaki ne. Bayan aure, yau ne karo na farko, ta cika cikinta da abinci, ta gode wa Allah. Da bawan ya koma fada, ya ce wa sarki, kada ka sake damuwa da ‘yarka, a gare ta, farantin azurfa yana sauka daga sama, tana rayuwa cikin jin daɗi sosai. Ba talaka na yau da kullum ba ne, amma yana kamawa da yarima daga wata masarauta. Sarki ya ce, ta yaya hakan zai yiwu? Idan haka ne, me yasa yake zauna cikin ramin katako? Kuma yaya ‘yata za ta iya mini musu? Ban fahimci komai ba bayan jin maganganun wannan bawan. Sarkin ya fara sauraro sosai, amma a lokacin bai ce komai ba. Sai ya ce, ni ma zan je in gani abincin ‘yata daga ina yake zuwa a ƙarshe. Wata rana ya zo a sirre cikin wata sifa zuwa wurin ramin fakir. A wannan lokacin kuma fakirin yana yin addu'a ga Allah. Sarki ya gani da idonsa, akwatin cin abinci yana sauka daga sama, cike da abincin da babu wanda ya taba ci a baya, ko a fadarsa ba a taba yin irin wannan abinci ba. Da ya ga wannan abin mamaki, jinin jikinsa ya tafasa. Ya koma fadar sarki yana yawo a cikin tashin hankali, ya ce, na tabbatar wannan talaka babban boka ne, shi yasa yake kawo abinci daga sama haka. Ya ce wa amintaccen mutuminsa, dole ne mu hallaka wannan bokan ya raba mana ayata da mu. Mutumin ya ce, ani na san wani boka wanda zai iya yin fada da shi. Shi boka ne mai matukar karfi, gaban sihirinsa babu wani sihiri da yake da daraja. Sarki ya ce, to, ku kawo shi gabana nan da nan. Da bokan ya zo, aka ce masa, wani bawansa Allah, talaka ya dauci ‘yata, kuma kullum yana bata abinci kamar sihiri. Idan ‘yar sarki tana ci gaba da cin irin wannan abinci, to za ta rika yabansa koyaushe. Dole ne in dawo da ‘yata koda da duk farashi. Boka ya fara aikinsa na sihiri. Bayan ‘yan kwanaki ya gane, ba boka ba ne, amma bawan Allah ne mai saliha. Ba sauki ba ne a yi fafatawa da shi. Boka ya tafi kai tsaye wurin sarki ya ce, ba zan iya yin fafatawa da shi ba, domin idan na tsaya a gabansa, babban hasara za ta same ni. Sarki ya ce, wani irin hasara za ta kasance? Ya ce, ba na son yin wani sihiri da shi. Sarki ya fusata kwarai a wannan lokaci, domin har yanzu yana ta hakuri. Har zuwa yanzu ya cika dukkan son ‘yarta, amma da ya ga cewa wannan boka ba zai yi komai da kansa ba, sai ya ce, idan kai ba za ka iya yin komai da kanka ba, to ka koya mini, ni da kaina zan dawo da ‘yata. Boka ya ce, ba ka sani ba, kursiyinka zai kife, komai zai lalace. Sarki ya ce, dole ne in dawo da ‘yata koda da duk farashi.
A ƙarshe boka ya fara koya wa sarki wannan sihiri. A gefe guda, ‘yarta Tana ambatan sunan Allah, tana kiyaye darajar mijinta, tana yin sallah, kuma tana ƙara kusanci da addinin Musulunci. A zaman tsintsiya a cikin ƙaramar raminsu, ta sami natsuwa fiye da duk shimfidan masarauta. Amma mahaifinta a lokacin ya kauce daga hanyar musulunci, yana cikin harkar sihiri, domin yana so a kowane hali ya ci nasara akan bawan Allah fakiri, ya kuma dawo da yatasa. Yanzu sarki ya koyi dukan sihirin. Ya sanya rigar boka, ya zauna a wuri guda, ya zana da'ira, ya fara karanta ƙarin maganganu, yana neman maka ƙarfi da taimakonta zai hallaka fakiri. Amma wannan fakiri bawan Allah ne mai ƙauna, yana yin addu'a da sarkin zuciya. Babu siri da zai yi aiki a gabansa. Bawan Allah fakiri ya gane cewa wani yana damunsa kuma yana ƙoƙarin raba shi da matarsa. ya buɗe Alƙur'ani mai sarki ya fara neman hanyar shirya. Sarki ya ci gaba da karanta sihiri yana hura iska, amma kowace hura tana dawowa gare shi. A ƙarshe, sarki ya fara karanta wani musamman sihiri. Da zarar an karanta sihiri, sai wani babba mai ƙauri da ajin zaki ya bayyana. Sarki ya ce, tafi ka kashe fakirin da ke zaune a daji ka kuma dawo da yata. Da umarnin sarki, zakin nan ya ruga zuwa daji. A lokacin bawan Allah fakiri yana karanta Alƙur'ani da muryar kirki, da zaki ya iso ya ji sautinsa, ya zaula kawai domin ya saurare shi. Yayin da fakiri ke ambaton sunan Allah, halin sarki yana ta muni. Boka ya riga ya gargade shi, idan sihirin ya tsaya a tsakiya ko ya lalace, wani abu zai faru wanda ba za ka iya tunaninsa ba, za a mai da ka dabba. Fakiri ya kalli zaki ya fara ambaton sunan Allah. Zakin nan wanda ya zo domin ya kai masa hari, kafin a sani sai ya bace. Bawan Allah fakiri ya kalli ‘yar sarki ya ce, ki yafe mini, ban yi miki alkhairi ba. ‘Yar sarki ta ce, me kuka yi? Fakiri ya ce, na mayar da fuskar mahaifinki dabba, ban so hakan ba, amma sihirin da ya yi kaina ya koma gare shi. Da ‘yar sarki ta ji wannan sai ta yi matuƙar baƙin ciki, ta ce, mu tafi fada yanzu nan, dole mu ga abin da ya faru. Ta isa fada tare da mijinta. A can ana ta ihu da hayaniya. Kowa yana cewa, me ya same sarki, yaya fiskarsa ta zama kamar ta dabba. Ba a bar fakiri ya shiga ƙofar fada ba, masu gadin suka hana shi. Suna cewa, wannan mutum boka ne, shi ne ya mai da sarkinmu haka. ‘Yar sarki ta ce, ni ce ‘yar fadar nan, ku bar ni in shiga. Ta shiga ciki kuma da ta ga mahaifinta a wannan hali, hawaye suka zubo daga idaninta. Mahaifinta yana bugun kansa da kansa, fuskarsa tana kamar da, amma dukan jikinsa ya zama kamar na dabba. Yarinya ta fara kuka da ta ga mahaifinta a wannan hali. Ta ce, me yasa kuka yi haka? Duk yadda yake a ƙarshe shine mahaifina, ni kuma ‘yarsa ce. Da ta ga mahaifinta a haka, ta fashe da kuka. Ta ce, me yasa kuka yi mana haka? Me yasa kuka so ku kai mijina? Sarki ya ce, na riga na san mijinki tun da dadewa. Mijinki ya aure ki, amma har yanzu bai gaya miki dalilin ba. Yau zan gaya miki. A gaskiya, ban so ki auri musulmi ba. Ina so ki zama gimbiya a wani masarauta inda ‘yar yima ba musulmi ba ne, kuma yana da dukiya mai yawa. Na so in ba da aurenki gare shi don in samu ikon mulkin gaba ɗaya. Shi yasa ban gaya miki komai ba, domin kin kasance kusa da addinin musulunci. Na san ke mai gaskiya ce kuma mai ibada, kuma kina so mijinki ya kasance mai tafiya kan hanyar gaskiya. Wata rana na tafi masarautar ɗan sarautar ba musulmi don in sadu da shi. A hanya na ga ramin wannan mutumin, na same shi yana zaune cikin ibada. Kin sani cewa ina kin fakirai. Da na gan shi na ce a raina, watakila ‘yata za ta aure wane, ba zan taba auren ‘yata da wani fakiri ba.
ina so ta zama matar wani yaro sarki, ko da kuwa ba musulmi ne. Na yi niyyar tafiya, amma wannan tsohon fakiri ya tsayar da ni ya ce, Me yasa kake irin waɗannan maganganu? Kai musulmi ne. Auren ‘yarka ya kamata da musulmi mai saliha. Ya ce, Mijin nagari zai girmama ‘yarka ya ba ta ƙauna domin yana jin tsoron Allah. Ya ce, Wannan masarauta, wannan dukiya duk za su tsaya a nan. A ƙarshe sai mijin da ya rage wanda ke tafiya a hanyar Allah. Maganarsa ta yi min zafi ƙwarai. Na ce, waye kai da za ka gaya min irin wannan magana? Zan ba da auren ‘yata ga wanda nake so, wannan nufina ne. Na yi fushi ƙwarai har na umarci sojojina su yi masa bulala, amma duk da haka yana cewa, kada ka zalunci ‘yarka, saboda haka ya biyo ni har fadar, ya kuma aure ki. Kin riga kin yadda ki ba da rayuwarki akan hanyar Allah. Kin yi aure wannan tsoho mai shekara 80 ba da yardar kanki ba. Na yi tunani wannan fakir yana zaune a rami, me zai iya baki? Ke ‘yar sarki ce a fadar sarauta. Bayan ‘yan kwanaki za ki dawo wurina. Amma da hakuri da godiya kin zauna a wurin kin fada ibada. Ko da kina yunwa a cikin wannan rami, ba ki taɓa dawowa fada. Da na ga abinci yana saukowa daga sama a gare ki, sai na yi muku duka biyu sihirra. Alhali bai kamata in yi hakan ba. Fuskata ta zama kamar ta dabba. Sai sarki ya zo wurin fakiri ya ce, Ka yafe mini, ‘yarta ta ji wannan magana, ta yi matuƙar bakin ciki. Ta ce, Abin da kake so shine kada in yi aure, amma abin da Allah yake so shine mafi alhairi. Na yi aure, ina matuƙar farin ciki. A ƙaddara ta na samu miji mai tsoron Allah, shi mai takawa ne, mai ibada, kuma mutum nagari. Yana girmama matarsa, ni kullum gina addu'a, duk abin da na samu ya fito daga Allah. Mijina ma Allah ne ya bani, ko da ko yana da shekaru 80, ina farin ciki, domin miji idan ya girmama matarsa to shi ne ainihin miji. Me zai sa in nemi wani yarima da masarautarsa babba amma zuciyarsa ƙanana? Duk abin da na nema daga Allah na samu duka. Da zarar ta faɗi wannan magana, fuskar fakirin ta canza, ya zama saurayi kyakkyawa ƙwarai. Lokacin da ‘yar sarki ta kalli mijinta sosai, ta ce, Subhanallah, kai wane? Bawan Allah ya ce, Ni ne mijinki. ‘Yar sarkin bata iya gaskata idanunta ba. Sarki ma ya yi mamaki da wannan abin da ya gani, kuma ya fara kuka yana tunanin halinsa. Ya ce, Na wulakanta wani dattijo mai shekaru 80 sosai, har fuskata ta zama kamar ta dabba, amma wannan bawan Allah ya sa ki zama saurayi? fakir ya ce wa matarsa, ni ne mijinki, kin rayu da hakuri da godiya, abin da na baki shi kika ci, ba ki taɓa yin kuka ko gunaguni ba. Allah ya yarda da ke, ya baki wata girma mai daraja, wanda ke da gaske ke cancanta da shi. Sai ya ɗauki matarsa suka nufi dajin, ya ce, Ba a cikin wannan ƙaramar ruga ba, zan kai ki wani wuri inda za ki zama sarauniya. Wannan ruga, wannan daji, waɗannan bishiyoyi duk jarabawarki ne. Kin yi nasara a cikin wannan jarabawar. Ban gaya miki ba, idan kin san dalilin gaskiya, za ki yi godiya ga Allah. Subhanallah. Yanwa, kun gani kuwa, wata dar sarki wadda ta zauna a cikin rugar fakiri a matsayin matarta, ta nemi komai daga Allah, ta yi addu'a kawai ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai azurta shi daga inda bai yi tsammani ba. Don haka, abin da ya kamata mu yi shine, mu dogara ga Allah kadai, kuma mu yi addu'a ga Allah kadai. A ƙarshe, muna addu'a a gaban Allah, Allah ya kawar da duk wata damuwarmu, ya amsa duk addu'o'inmu. Amin.